صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل الماء والزهر مع مزار لحظ المقل وأنت أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يسرنا أن نلتقي معكم في سلسلة جديدة من سلسلات حلقات دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها كما مرنا معنا في الحلقة الماضية وهي الحلقة 20. أظن اليوم نتابع بالحلقة 21 وكنا في الدرس 13 والدرس 13 كما بينا قسم إلى مجموعات 3. المجموعة الأولى تحدث فيه المؤلف عن هؤلاء الاسم إشارة للقريب لجمع الذكور، ثم مجموعة باء استخدم هؤلاء كاسم إشارة لجماعة من الإناث القريبات، ثم مجموعة جيم حيث تحدث عن استئمال أولئك وأولئك هذا لكل من جماعة الذكور وجماعة الإناث. yanwa masu kallon mu da sauraron mu muna farin cikin gabatar muku da wani sabon zagaye daga cikin zagayen karatuttukan durusul lughal arabiyya ligarin natiqina biha wanda muke gabatarwa, wanda alhamdulillah a waccan halka ta 20 yanzu za mu shiga kusan halka ta 21, wanda halka ta 21 sana bayani ne akan abin da ya danganci a ci gaba darasinmu na darasi na 13 wanda yake magana akan al'amura da suka danganci da za ka yi amfani da ismul isharati ha'ula'i. kamar yadda bayani ya gabata cewa darasi na 13 ya kunshi wasu bayanai ne guda 3. shine malam ya kasa su kamar haka, ya ce abin da ɗin farko shautin farko ya magana akan ya sa alif sai kawo ha'ula'i da yadda za a yi amfani da shi ga gungun jama'a maza waɗanda suke a kusa. za ka ce misali ha'ula'i tullabun, waɗannan ɗalibai ne amma maza. ha'ula'i tullabun gungun ɗalibai amma maza. so wannan shine galibi abinda duk darasin ba dinnan alif ya kunsa kenan. darasin ba shi ma dai kusan irin na alif din ne, to sai dai bambanci ya nuna yadda za ka yi amfani da ha'ula'in amma ga gungun jama'a na mata, kamar a ce ha'ula'i talibatun, waɗannan ɗalibai ne amma mata. to sai kuma na jim sai ya kawo shi a matsayin yanayi guda biyu, ga jam'u zukur da kuma jam'u al'inasi, jam'i na gungun jama'an maza da kuma jam'i na gungun jama'an mata. to shi wannan za mu zo shi ana magana akan ha'ula'ika, yadda za amfani da shi ga gungun jama'a na maza ko mata amma waɗanda suke a nesa. so za mu karanta a cikin darasin kamar yadda muke gani yasa ba man ha'ula'il fatayat ya maryam, wasu 'yan mata gashi nan a cikin hoton kamar da muke gani suna tattaunawa tsakanin maryam da ƙawarta, da kuma ga wasu mata can gefe guda inda ga sun fito daga makaranta ne suka tsaya suna tattaunawa. ta ce man ha'ula ilfatayatu ya maryam, su wane ne waɗannan 'yan matan yake maryam? ta amsa ta ce hunna zamilati, su abokan karatuna ne. a akhawatun hunna, su 'yan uwan juna ne? na'am hunna akhawat, su 'yan uwan juna ne. man abuhunna, wane ne babansu? abuhunna shekhu bilal, babansu shine malam bilal. ummuhunna ustadhati, mahaifiyarsu malamata ce. aina baituhunna, ina gidansu yake? baituhunna qaribun min al-matar, gidansu yana kusa da qaribun min al-madrasa, yana kusa da makaranta. so kaga wannan yadda aka yi amfani da shi an nuna ha'ula'i kenan, yadda aka yi amfani da shi a can baya ga gungun jama'a na maza wajen nuni, haka ma za a iya amfani da shi ga gungun jama'a na mata wajen nuni zuwa gare su. to kuma irin misalan da aka kawo da tadribat din da aka kawo da gwajin da aka kawo a can maza din shi irin su kwatankwacin sa. yace kaga tamrin al-awwal hawil al-mubtada'a fil jumal al-atiyati ila jam'in kama huwa muwaddahun fil mithal, ka canza mubtada daga yadda yake a gungun jama'a a matsayin mufradi ya koma
ya koma jam'i. Hadhihi bintun, sai kawo misali da wannan, sai kuma ya kawo shi a jam'i ya ce ha'ula'i banatun. Hadhihi bintun, kaga wannan yarinya ce, ha'ula'i banatun, waɗannan yan mata ne. Haka sai ka dinga wa kanka amsa. Hadhihi talibatun, kaga an kawo maka in bracket talibatun, sai ka ce ha'ula'i talibat. Hadhihi mudarrisatun, sai ka ba kanka amsa, ha'ula'i mudarrisat. Hadhihi tabibatun, sai ka ba kanka amsa, ha'ula'i tabibat. Hadhihi muslimatun, ha'ula'i muslimat, wa halum majara. To sai in ka bi zaka ta ganin haka ne. Hadhihi zawjatun, hadhihi ukhtun, hadhihi fatatun, hadhihi jadidatun, hadhihi kabiratun, hadhihi saghiratun, hadhihi tawilatun, idai zuwa dai karshen abin din kamar da ya kawo shi. To kaga kwatankwacin irin wancan ne. To nan sannan ya kawo maka na iqra waktub, karanta ka rubuta. Wannan zaka karanta shi dan abubuwan ko so muke mu dinga daukan ginshikin abinda darasi ya kunsa, sai mu bar abinda sauran tadribi mutum yana iya yi a kwatanta a gida. Sai ka samu wani malami da zai dinga yi maka maki, yana lura da abinda kai, yana gyara maka. To wannan zai taimaka maka wajen bibitar abubuwan da kake, zai sa ya zanto ya tsaya. So haka kenan a nan gurin mu gane cewa a wannan halka din ko a wannan zagayewar mun tattauna akan amfani da ha'ula'i ga gungun jama'a na mata, kamar da na faɗa, wanda shine aba. Ana amfani da shi ga gungun jama'a na mata, ya zanto sun zama suna a kusa kuma sun kama tun daga jam'i kuma kamar da muka yana farawa daga 3 abin da ya sama. A wannan halka din ta ka karshe, insha Allah a halka na gaba za mu ci gaba da kuma wasu abubuwan da suka danganci dai wannan darasin, insha Allah ta'ala. aktafi bi hadha alqadr wa bi hadha alqadr kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ila alhalqa alqadima insha Allah. الماء والزهر مع مزار لحظ المقلي. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.